Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanku da sake haɗuwa da mu a wannan channel mai albarka Malamin Mata TV. Idan wannan shine farkon ziyartarku wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu a lokacin da muka ɗora. 'Yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, wannan wani sirri ne da kuke ganinsa, sirri ne na maganin ƙarfin maza. To wannan magani yana maganin ƙarfin maza sosai, sannan kuma ɓangaren mata yana ƙara musu ni'ima ƙwarai da gaske. Saboda haka ai ƙoƙari a aikata wannan sirri, za a samu biyan buƙata. Idan kana da rauni na ɓangaren gamsar da iyalanka, to idan ka haɗa wannan magani za ka sami ƙarfi na mazakuta, sannan zai kasance a koda yaushe kana da ƙarfi wajen gamsar da iyalanka. Sannan kuma wannan haɗi yana sa gaban mutum ya ƙara kauri. Sannan abu na biyu kuma yana sa ya ƙara tsawo. Sannan kuma abu na uku yana sa mutum ya daɗe kafin ya kawo, yana sa delaying. Domin kuma sannan abu na gaba yana ƙara wa mutum ruwan maniyyi a tare da shi. Saboda haka ai ƙoƙari a haɗa wannan magani kamar yadda za mu yi muku bayani. Sannan kar ku manta, idan wannan shine farkon ziyartarku channel, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, domin ta wannan hanyar ne za mu samu ƙwarin gwiwa na ci gaba da kawo muku waɗannan fa'idodi da sirrika domin gyaran ma'aurata. Saboda haka ai ƙoƙari a aiwatar da shi a yadda ya kamata. To da farko wannan sirri mai albarka, farko za a samu ayaba. Idan aka samu ayaba kamar guda ɗaya, to za a samu, za a yayyanka ta da wuƙa ƙanana. Bayan nan kuma za a samu ɗan ƙaramin, 'yar ƙaramar roba ko ɗan ƙaramin wani ɗan faranti ko roba ƙarama. To idan an yayyanka wannan ayaba a ciki, za a samu cokali mai yatsu. Idan an samu, za a dinga jujjuya ta, ana jujjuya ta, ma'ana sai ta gauraye gaba ɗaya. Bayan ta gama gauraya ta cakuɗe guri guda, to abu na biyu za a samu Colgate kamar yadda kuke ganinsa, ma'ana wannan makilin ɗin nan, za a samu makilin. Idan an samu, to shi kuma za a zuba shi kamar rabin cokali. Idan an zuba sai a hautsina su tare da wannan ayaba. Sannan kuma za a samu siga. Idan aka samu sukari shi ma kamar rabin cokali, za a zo za a zuba. Sannan kuma za a samo Vaseline. Idan ka samu Vaseline, shi ma za a ɗebe shi, za a same shi kamar rabin cokali, shi ma za a zuba. To sai a haɗa su, a yi mixing ɗinsu, ma'ana a cakuɗa su, a jujjuya su. Bayan an gama juyawa, shi kenan. To abin da ake buƙata, sai ka dinga ɗiba kana shafawa a gabanka. Idan mace ce, kina ɗiba kina shafawa a gabanki. To abin da ake buƙata zai kai kamar minti 15. Za ka bar shi ne bayan ka gama shasshafawa, ko da bai ƙare gaba ɗaya ba. Idan ka shafa ya shafu sosai, to sai ka bar shi sai bayan minti 15. Bayan minti 15 sai a je a sa ruwa a wanke. To wannan haɗi a riƙa yin sa tsawon kwana 3. Ma'ana idan an yi sau ɗaya a rana, to washe gari ma za a kuma yi. To idan aka yi wannan tsawon kwana 3, za ka samu ƙarfi, za ka samu duk abin da ake buƙata. Sannan idan mace ce, zai kasance kin samu ni'ima mai ƙarfi, kuma sannan kina iya gamsar da mai gidanki. To wannan shine bayanin wannan magani a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.